waye saurayi shine wanda daga sanda ya balaga zuwa shekara 39 yana shiga 40 ya fita samartaka. Kana shiga 40 ka zama dattijo ka shiga gangara. To daga sanda ka balaga zuwa shekara 39 yanzu sai kowa ya saurara, yanzu ina ka karar da samartakarka, a ina ka karar da ita a rawar banjo, a ina ka karar da ita a drama, a ina ka karar da ita a filin kwallo, a ina ka karar da ita a kasuwa. Sai an tambaye ka samartakarka, domin samartaka ita ce lokacin da dan adam ya fi koyaushe jin daɗi. Na farko dai ga lafiyar gaɓoɓi ko, na biyu ga rashin nauyi, saurayi ba nauyin kowa a kan shi, da haka in ka je ka samu ɗakin shi kuna zaune sai ga ya ɗan tsuntsaya yana ɗan shara haka, saboda bai da abin da ke damun shi, ya goge ko ina yana kyalli. Haka ne ko ba haka ba? Za a tambaye ka a ina ka karar da wannan samartaka taka, ke kuma budurwa ina kika karar da budurcinki. al-imamu tabari mai tafsirin jami'u tafsirin ayat Qur'an shine malamin farko da ya fara tafsiri a musulunci. Tafsirin shi mujalladi 15. Ya shekara 100 a duniya, wata ran sai aka ga yayi tsalle ya tsallaka wani rami, sai wani almajirin shi ya ce ala gafarta malam, shekarar ka 100 haka kana irin wannan tsalle, in ka fada ai sai mu ji kunya. Ya ce ina zan fada? Sai miƙe hannaye shi ya ce kaga gaɓoɓin nan? Ya ce muna samari mun kiyaye su, don haka Allah ya kiyaye mana su, har mun tsufa muna jin su daram. Shekarar shi 100 amma zanzan yake jin kanshi. Kai kuma fa yanzu shekarar ka 18 amma ko ina ciwo yake, kama an yi barin mota da kai. Saboda me? Nan ka sha taba, can ka sha kwaya, can ka ci bera, can ka ci mage, nan ka kada bula ka sha, idan ka ya kada ya yi kamar magen juda, ka fita daga sura ta dan adam. Kaga mutum ya sha taba, yatsun shi sun rine, lebe ya rine, gyaffan kafa ya rine, saboda kawai samartaka tana rudin shi.